wasallam. Yanzu an kai ga akwai wanda idan ya ji ana jan aya ana fassarawa, ana jan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ana fassarawa, sai ya ce nan ba wa'azi ake ba, saboda haka idan ya zo yau gobe za ka gan shi ba. Kaga yana ganin waɗannan abubuwa ba su wadatar da shi ba, ko na abin da yake buƙatar wanda ba su ba. Idan yana buƙatar inda zai zauna a bashi dariya, ko a karanta mashi wani abu na ban mamaki, ko a rika faɗar wasu abubuwa da suka saba ma hankali, ko a rika zage-zage ana cin mutuncin ko shugabanni, ko kuma malami yana faɗa da 'yan uwan shi malami, wanda abin da ya dace idan mutum yana malami kuma ya zan yana da saɓani da wani daga cikin 'yan uwan shi malamai ko wani daga cikin shugabanni, to wannan ai faɗa ne nashi, saboda haka ya je ya faɗan shi da wanda suke faɗansu. Kada ya ƙoƙarin shigo da al'ummar musulmi da suke sauraren shi, wanda su ba wannan rikicin ya kawo su ba. Su akwai abin da suka zo nema, abin da suka zo nema shine su gane Allah subhanahu wata'ala da yadda za su bauta mashi. To amma kun ga yanzu ba haka ake yi ba, mamakin ya ba su abin da suka zo nema a gurin shi, to sai ya shagaltar da su da wani abin da ba zai kare su da komai ba. Saboda haka yana ta faɗar rigimar shi da wasu, yana ta tara, yana shigowa cewa dole sai ya sa su a cikin rigimar shi da wasu. To kaga wannan abu ne da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun duba kuma sun gane cewa ba zai amfanar da mu ba. In kun kula wuraren karantarwa, majoritinsu sun koma wurin rigingimu da radde-radde, wannan ya mai da martani ga wannan, wannan ya mai da martani ga wannan. Idan da can gurare ne na tafsiri a Ramadan ko guraren karatuttuka, to yanzu ya kai ga a kan mimbarin juma'a raddi ake, wanda akwai wanda zai shirya hudubar dukkanin ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta domin ya yi raddi ga wani ɗan uwan shi malami, kuma akan wani abin da ba addini ba ma, wani abu na rayuwa ko siyasa ko wani rigima na shugabanci ko wani abu mai kama da haka. Daga wannan ba daidai ba ne. To mu kanmu masu sauraron muna da matsala, saboda za ka ga inda ake wannan rikicin da taratsin nan muka fi son zuwa. Yanzu nan in ya ko wata magana wadda ko da ba malami ba ma bai dace a ji wannan magana a bakinsa ba, sai ga mun ɗauka mun yi kabbara, wato ya burge mu. To shi yasa muke ta iza su malaman masu irin wannan ba su bari, saboda sun ga cewa muna cika masallatansu, kuma duk sanda suka yi wata barambara ma muna masu dariya. Yanzu in ka abin nan za ka ga zagi, malamai wasu daga ciki zagi sosai suke yi a kan abin wani ma zagin ko ɗan tasha ko ɗan duniya ba za ka yi irin wannan zagin a bakinsa. Wannan da ya nuna maka duka al'umma ta shiga wani irin rami da sai dai a yi ta fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya hidota, domin malamai ba su ne jagorori da za su tsamo mutane daga halaka. Idan ya zama kuma wasu sun zama suke jan su zuwa ga halakar, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka dai abin da nake so in faɗa daidai nan shine dukkaninmu da mu almajiran masu sauraro da malaman namu mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna girmama